Ibn Musayyib akhirul mutaqaddimin an taba mai bulala 100 saboda yayi fatawa against the government. Kai matsoraci ka ce wai ba a saba gwamnati ta yi zalunci sai a yi shiru saboda ka dan yo figaggen digirin yan wuta. Me ya amfana maka digirin da zaka zo ba za ka iya dora mutanenka akan sunna according to yadda suka samu kansu ba. A bi ta hanyar ku a kashe addini, ana kafirci, ana luwaɗi, ana fasikanci, ana zalunci, ba za ku fito ku yi wa'azi ba. Wai an ce muku wai malaman salaf wai ba sa wa'azi a haka? To malaman salaf ba sa wa'azi a haka, me yasa kai ta dukansu? In dai a ce kawai duk abin da aka faɗi cewa suke sadaqallahul azim, a ba su kujera umara irinka. So matasa wallahi ku gane, in ka je karatunka duk wanda ya neme buga maka kai rabu da